tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya tsallake rijiya da baya a wani yunkurin halaka shi a wajen yakin neman zabensa a jihar Pennsylvania. Wani ɗan bindiga ne ya buɗe wuta ba ji ba gani kan taron jama'a, abin da ya sa nan da nan jami'an tsaron da ke bawa Trump kariya suka yi masa rumfa suka kewaye shi, yayin da ya gaggawar sunkuyawa ya ɓuya a bayan abin magana. Ga rahoton Khalifa Shehu Kaji. Take a look at what happened. Karar harbin bindiga kenan a lokacin da aka yi yunkurin halaka ɗan takarar shugabancin Amurka Donald Trump, yayin da yake tsaka da gabatar da jawabi ga magoya bayansa a Pennsylvania a jiya Asabar. Hukumar tsaro a Amurka ta FBI ta bayyana harin da aka kai wa Trump a matsayin yunkurin halaka shi. Jami'in hukumar ta FBI da ke bibiyar lamarin, Kevin Rojek, ne ya tabbatar da hakan ga manema labarai, yana mai cewa suna ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin. This evening we had what we're calling an assassination attempt against our former president, Donald Trump. A yammacin jiya an yi yunkurin halaka Trump, abu ne da muke ci gaba da bincike a kai. Muna yin aiki tare da sauran hukumomin tsaron ƙasar nan, amma har yanzu ba mu kai ga tantance ainihin bayanan wanda ya yi harbin ba. Amma da zarar mun kammala tattara bayanai za mu sanar da ku 'yan jarida.